Waɗannan ta hannunka ciki saka. Yawwa saka. Insha Allah bari ka gani. Haɗa su ga baki ɗaya ka gani. Ka haɗa. Yawwa ka haɗa ga baki ɗaya. Yawwa daga ƙwaryan nan daga yawwa insha Allah daga. Masha Allah ka gani? Alhamdulillah yawwa. Ka tsaya ka saurari wannan dan dole sai ya amfane ka da izinin Allah, albarkan manzon Allah dole sai ya ma amfani. Kuma ka mun shayarin dan annabi saboda ƴan uwa su ƙaru. Waɗanda suke iya wayan gari ba su da ko sisi, Allah yakan jaraba mutum a irin wannan kangin. To idan kika tsinci kanki ko ka tsinci kanka a wannan yanayi, me ya kamata ka yi? نعم الحمد لله ما شاء الله جزاك الله خيرا ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله بسادة القول إن شاء الله قادوك يا منسوكي دبيبك abun a kira kai za da kira Allah mata da maza ya jibiri ma tafiya ta tafi sai da ya buri mata gatan ku maza ya jibiri ma da salatul fati zan da kiruyin ku maza sai kun ba buri ya jibiri ma baban Fatimatul Zara abun alfahari ya jibiri ma daga kai Ga sirrin da ka sa ATM ka ciri kuɗi in Allah da ya fi wahala akan wannan sirrin da za ka yi. Amma kuma za ka yi ga kana ta samun kuɗi din a rayuwarka. To alhamdulillah Umar Difa ka ce a canza masu insha Allah rabi naira rabi sefa to da izinin Allah ga shi an canza sannan mun ga akawun ɗinka sai za mu je a mota insha Allah za mu je a tura maka da izinin Allah ka gan su ko to insha Allah za a tura maka ba daɗewa na gode sosai daga nan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To alhamdulillah insha Allah yau muna 14 ga watan Jun da fatan muna lafiya yau muna asabar kenan. To alhamdulillah gashi dai mun kammala aiki sannan kuma za a tafi da shi. Mai aikin ya zo malam sai wallahi to sai ka gode wa Allah. To alhamdulillah muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala sannan kuma kowace kalar halitta da ko gani Allah ya yi yana ɗora mata wata baiwa ta musamman. Yau 14 ga watan Jun da fatan muna cikin ƙoshin lafiya ina kowanne mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya sannan kuma waɗannan wasu ayyuka ne na kamar da kuma na Nijar insha Allah. To malam soji ka yi magana akan aikin tasrifi kuma kuɗinka ba su ƙarasa ba saboda haka ba zan yi gabatar maka da aiki ba shi yasa ka je ba mu abin nan akan maganan ba sannan kuma sai kai Rabiu insha Allah muna da ta jira ku insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh da fatan muna lafiya. Ya kuke a gajiya daga naku M Sharif mai tasrifi insha Allah yau muna 14 ga watan Jun da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ka daina ganin yadda muke gabatar da ayyuka da sauransu ka sa ran cewa wai za ka samu haka nan kuɗi na tasrifi ba tare da ka kashe kuɗi ka sai turare ba. A'a yanzu gaba ɗaya duk wani abu da ka sani a rayuwa dole sai kana da kayan yin sa. Saboda haka ka sai turare in kana buƙatar aiki. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Matan mai martaba akwai dala akwai naira akwai sefa akwai riyal ringin jini francs euro da sauran kudade. Alhamdulillah yau 14 ga watan Jun da fatan muna cikin ƙoshin lafiya.